Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana, duk da mu ba a san fuskar mu, duk da ba a san fuskar mu akan TikTok ba. Ba a san fuskar mu akan TikTok ba. Sunana Haruna ya ukura. Ni dan uwa ne ga wani, tunda ku kuna TikTok, ni dan uwa ne ga wani Yahaya ya ukura wanda ake ce mai why America, wanda yake batsan nan, yake hada iskanci, yake iskanci. A matsayina na yayan shi da kuma sauran ƴan uwan shi da sa hannun sauran ƴan uwan sa, ba ma cikin wannan iskanci da yake yi. Mun fito daga cikin gida, babban gida, wanda suka sani sun sani. Babu abin da mahaifinmu ya rage mu da shi. Duk wani abu da zai bashi ba talauci ya sa shi yake wannan abun ba. Babu abin da mahaifin shi bai mai ba yana tsaye, babu abin da mahaifin shi da ya mutu bai ban mishi ba. Gida ne da mota da kuɗi duka ya ban mishi. Ya zabi tsarin ya ci mana mutunci, ciwo mahaifinmu da yake kwance. In kun san waye America, ga fuskar shi nan, dago fuskar ka dan ubanka, dago fuskar ka. A matsayin mu na yayyen shi, kuma a matsayin mu na magabatansa wanda muke da haƙi a kansa, mu ba ma tare da shi, kuma duk wani cin mutunci da yake mana yau mun ci mai mutunci, iya cin mutunci, kuma yana da magana da zai gaya muku yanzu why America mai wannan iskanci na TikTok. Saboda haka gashi abin da zai gaya muku. Bismillah. Dan uban kai magana. Ina so in ba ku hakuri ɗan uwana da ko abokan arziki da mutanen gari gaba da duk yan iskan karuwan da kake mu'amala da su, da duk yan iskan da nake mu'amala da su, karuwan da nake mu'amala da su. Yawa. Ina so in ba kowa hakuri akan abin da nake yi wanda bai kyauta ba. Dan Allah ya annabi kowa ya hakuri. Kowa ya hakuri. Kuma mahaifinka ba abin da bai ban maka ba, har ya mutu baka taba wannan abin ba. Har ya mutu ban taba. Mu ƴan uwanka ba abin da ba ma maka. Tabbas haka ne. Umari magana. Okay, to mu dai gaskiya abin da wannan yaro yake yi, ni na mai kama da shi. Ana cewa ni ne. Ni kuma gashi yana tsamata musu. To insha Allah ya zo karshe dai, komai da komai yanzu. Insha Allah komai da komai ya zo karshe insha Allah. Yawa. Sadiq bismillah. Sunana Abubakar ya umma. Ni yaya ne ga wannan yaro da yake wannan shiritar. Kuma mu ba ma goyen bayan wannan abu da yake, mun dauki mataki daga yau. Mun sa kafa wando ɗaya da shi. Idan bai daina wannan abin da yake ba, to mun ji daukan mataki a kansa kenan. Saboda haka in bai daina, mun sa kafa wando ɗaya da shi. Idan ka bi gidan babban mataki muka dauka. Kana daukan musu motocin su, za a dinga zuwa wurinka ana siya. To kai bayani Ali. Ai ba ma sai na yi bayani ba. Hello Haidar. So shikenan jama'a da Allah, a matsayin mu na yayyen Yahaya ya ukura, ni sunana Haruna ya ukura. So don Allah don Annabi, don Allah mutane kar laifin mutum ɗaya ya sa a dinga kallon mu duk da wa'annan abubuwa. Da Allah ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum.